Alhamdulillah. A to tambayar mu ta ƙarshe ita ce, sarki wani saƙo za ka bai wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko in ce al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman masu da'awar ƙaunar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Saƙo da ni zan bai wa masoya manzon Allah, saƙo ne guda uku. Saƙo na farko, mu riƙe manzon Allah sosai, kan mu so wani sama da shi. Saƙo na biyu, mu yi ƙoƙari muna ɗabbaka sunnar annabi Muhammadu, domin alamar soyayya koyi da masoyi, alamar soyayya koyi da masoyi. Sannan na uku, duk wanda ka san maƙiyin annabi ne wallahi fasiki ne, fa yajibu an hijranahu, ya wajaba gare ka ƙaurace masa saboda me shi ɗabi'a yana satan hali. In ka zauna da masoya ƙarin soyayya, in ka zauna da maƙiya ƙarin ƙiyayya. Kana kallon haske zaka faɗa duhu, kana kallon aljanna zaka faɗa wuta. To mu kula, duk wanda ya bayyana maka maƙiyin annabi ne, ka nisance shi in ba za ka iya rabuwa da shi ba, ka ƙaurace masa. Sannan a ƙarshe ina kira ga ƴan uwa, mu haɗu ƙaunar annabi ta haɗa mu. Bambancin aƙida, ra'ayi kar ya zamo shi ne abin da za mu yi tutiya da shi. Da zarar mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to Allahu da Muhammadu ya zamo shi ne uzurinka. In kana neman ɗan uwa, shi ne ɗan uwanka. In kana neman aboki, shi ne abokinka. In kana buƙatar masoyi, shi ne masoyinka. In muka yi haka, wallahi za mu dace har gaban Allah. Masoya annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Ina ganin sarki duka dai a nan za mu tsaya da kai, saboda kamar na ga lokacin yana ƙara hararo mu da cewa lokaci ya kai da za mu shiga tambayoyi ga wasu. Insha Allahul Karim za mu ce maka bisalam ma'asalam. Sai dai masu kallo da sauraron mu, kada da kuma ce da cewa kai tsaye wannan shirin na mai yasa kake son annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana zuwa muku ne daga Amanna Information Center. Shikenan sai mun sake haɗuwa da ku. Alhamdulillah ma'assalam. Assalamu alaikum.